Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Ka bar sarki ka ban iko don ku kai ne kayin komai shi ko manzo fiyayye ne saboda shi an kayo komai alihi har sahabbansa na faɗa su wuce komai salaha yau gidan lawali hakuri zaki fi komai lawali ka zamo ango salaha ce ka auruwa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Lawali ka zamo ango gare ka ne za na farawa wanda yayyo zaman aure hakuri za ya daukawa shi mutunci madara ne ya zube ba kwashewa halin kamata suke koyi hakuri za ka daukawa zo mu zauna mu dan saba hakanan ne ashe rayuwa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Salaha yau amarya ce baituka zane yau gunki tunda ke yau amarya ce za a dan kai ki ɗakin ki lawali ya zamo naki za a ce masa angonki ki kare dukkan mutuncin ki tsaya a bakin faɗakin ki laifi kaɗan in kika yi masa ki ce da shi yayi yafewa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Lawali ka zamo ango auren ku mun sanya albarka ku rike juna amana ku dan makiyan ku su kuka lawali ka zamo ango salaha ce amaryarka tunda an daura auren ku yan uwa na ta san barka mun ga taron masoyan ku gare ku nuna godewa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Salaha mai kyan sura kamar ita ta yi wakanta duk mutane sun shaide ta tana da kyawun ɗabi'unta gidan mijinki za a kai ki gidan da za a yi maki gata a sanya hoda ta yau kyawo wannan da kun san sai mata salaha kin yau sa'a lawali ne ki aurowa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Wani hani ai ga Allah nan lawali ka zamo baiwa lawali dai akwai kirki gidansa za yin rikewa kun ga kura akwai muni amma kare za ta renawa kun ga jaki in ya kosa me shi ashe za ya turewa kun fa kyawun katangan nan kadangare zai yi takawa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Wani lokaci sai ayo murna wani lokaci sai ayo kuka ƙarya ashe kun ga ta kare bori ayo ya kashe boka auren ku yau ga shan daura sai makiyan ku si kuka tunda Allah yana son ku kyale duk wanda dan iska lawali ga amaryarka auren ku ne ake daurawa. Anyi aure na soyayya lokaci na kune yayi lawali ka zamo ango salaha ce amarya. Uwayen amarya na murna Lawali ka zamo ango Bishir Sani yana murna salaha ce amarya. Baba Isa mai goro Anyi aure na soyayya Baba Dahir mai goro lawali ka zamo ango Baban gida Sani mai goro salaha ce amarya. Kabiru Sani mai goro Anyi aure na soyayya Tukur Sani mai goro lawali ka zamo ango Gwaggo Hinde na murna salaha ce amarya. Baba Azima na murna Anyi aure na soyayya Uwa amarya tana murna lawali ka zamo ango Jamila yawu na murna salaha ce amarya. Safiya ga jama na murna Anyi aure na soyayya Yayyan amarya suna murna lawali ka zamo ango Audin libasi ADJ salaha ce amarya. Zaharaddin ma na murna Anyi aure na soyayya Jahid ma yana murna lawali ka zamo ango Auya shi ma yana murna salaha ce amarya. Hajara Mailan tana murna Anyi aure na soyayya Ibrahim ne rana murna lawali ka zamo ango Abba Sadi na murna salaha ce amarya. Ibrahim ne rana murna Anyi aure na soyayya Habiba ya una murna lawali ka zamo ango Hadiza ya una murna
Baba Garba ma na murna, lawali ka zamo ango, Abdurrahman injiniya, Salati amarya, Baba Balaraba murna, anyi aure na soyayya, Baba Maryamu ma murna, lawali ka zamo ango, Buntalan Kwasau na murna, Salati amarya, Baba Rabi na murna, anyi aure na soyayya, abokanan ango murna, lawali ka zamo ango, Abdul Baki na murna, Salati amarya, Abdullahi na murna, anyi aure na soyayya, Abu Yazid ma na murna, lawali ka zamo ango, Anas Kano ma yana murna, Salati amarya, Mudassiru ma na murna, anyi aure na soyayya, kannan ango na murna, lawali ka zamo ango, Ibrahim ma yana murna, Salati amarya, Sulemanu yana murna, anyi aure na soyayya, Firdausu Aisha na murna, lawali ka zamo ango, yayyan ango na murna, Salati amarya, yaya Lawai Maradi murna, anyi aure na soyayya, yaya Ma'aruf yana murna, lawali ka zamo ango, yaya Sefu yana murna, Salati amarya, dan Dinu ma ya taho murna, anyi aure na soyayya, uban Ciwa ma yana murna, lawali ka zamo ango, kawayen amarya murna, Salati amarya, Aisha Abubakar murna, anyi aure na soyayya, Firdausu Abubakar na murna, lawali ka zamo ango, Sakina Abbas ma murna, Salati amarya, sai Basabiu na murna, anyi aure na soyayya, Saudiya Masaut murna, lawali ka zamo ango, Fadila Sabiu na murna, Salati amarya, ga uwaye suna murna, anyi aure na soyayya, an sa Sabiu na murna, lawali ka zamo ango, Zainab Sabiu na murna, Salati amarya, anyi aure na soyayya, lokaci na kuma yayi, lawali ka zamo ango, Salati amarya, yanzu ni ne na yau baiti a waggara na yin aure, rabbana wahidin Allah ka bar mu da ya can tare, gashi auren ku an kulla ga mu nan a gida tare, Aminu yan gaba ne baiti kar a ce man da ni wari, Aminu yan gaba suna na Allah ne ba ni mantawa. anyi aure na soyayya, lokaci na kuma yayi, lawali ka zamo ango, Salati amarya, Wakar auren ga ta kare a nan nake so hutawa, jibiya dai ai gari na ne yan uwa na ku ganewa, kar ku ce man gani yaro mai san gari ba ni renawa, indiga dai akwai tsoro in an yi halbi ta wacewa, ni aminin gani na ce gare ku na nuna gobewa. anyi aure na soyayya, lokaci na kuma yayi, lawali ka zamo ango, Salati amarya, Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi wannan lambar kamar haka 09039633238. Allah ya ba ku zaman lafiya. anyi aure na soyayya, lokaci na kuma yayi, lawali ka zamo ango, Salati amarya. An yi aure na soyayya lokaci na ku ne yayi, lawali